Malam Usaini. Malam Hudu. Sannu da dawowa. Yawa, sannu ya gida ayyuka. Yawa. To barka dai. Barka dai. Barka dai. Assalamu alaikum Malam Samani. Ya ne? An samu da. Isa. Yawa Malam. To barka da dawowa. Yawa. Sannun mu. Yawa. Shi gida ga abincin nan sai ya ci ai mayu ne ai. Suna ganin abun ka sai su ce sai su ce. Dan iska. That's true. Maza. Ka inga ci a hankali man. Ni da na kusa koshi? Ya dai ya ko baka da lafiya ne? A kalau nake. Ka dinga ci a hankali mana. Chamo. Namiji. Ka dinga ci a hankali mana. Maza. Ya ne? What?